kuma kuma kowa ya sani cewa kudin taki ya tashi a duniya saboda abin da ake hadawa ai takin daga kasan Ukraine yake zuwa kuma yanzu kowace kasa a duniya tana neman wannan mu dai alhamdulillah ina tabbatar muku cewa tun wancan shekara da ta wuce mun aje taki da zamu ba manoma ba sai mun je kasuwa muna nema ba kuma yanzu ma muna da kudin samu kayan haɗin da ake hadawa a bada taki wajen 85,000 metric tons a wannan shekara tunan mun tura mutane kuma mun biya kudi yadda zai kasance za a dinga samun taki amma abin da yake mun bakin ciki shine abin da na samu labari mun samu labarin cewa wannan takin wanda ya fi kowanne inganci a Najeriya wai yanzu ɓata-gari suna ina hadawa da ƙasa da kuma abubuwa yadda ya su a buhuliya za su iya hada buhu uku saboda haka a buɗe idanu ina roƙon sarakuna masu sarauta 'yan siyasa jami'an tsaro da kuma ma'aikatu na basak da sauran masu hannu da suni da Allah a buɗe ido don wannan zai kawo mana akasi mai yawa takin nan yanzu ana sai da shi a kasuwa tsakanin 25,000 zuwa 30,000 saboda rashinsa to amma mu za mu sauko da wannan taki kasancewa mun ji abin da ake yi a makwabtanmu na Gombe da Jigawa da Plateau mu zamo farashi wanda zai zama daidai yadda 'yan kasuwa ba za su yi amfani da shi ba shi yasa da mu sayar a 15,000 rabin abin da ake sayarwa a zuwa kasuwa kuma shi NDK wanda shi Nuriya wanda yake da halin samu za mu sayar da shi 20,000 da gwamnatin tarayya da kuma ma'aikatan ruwa da noma wanda ake kiransa Agricell wanda za mu samu taki masu ɗimbin yawa da kayan noma masu ɗimbin yawa mu raba wa manoma kyauta ba tare da wani abu ba don a ji daɗin noma kuma a gyara muhalli kuma makwararan ruwa su ma a duba su haka wanda ake kira NGKS shi ma aiki ne na kawo za a kashe kudi miliyan 536 kuma za a ɗebo manoma wajen muna kira mutane musamman ma masu hannu da kuɗi su ga cewa an raba wa manoma wannan kimanin su shi ne 8,500 yadda za su kasance sun amfana da wannan abin da wanda ya fito daga gwamnatin tarayya da majalisan da gwamnatin bankin duniya da haɗin kan jihar Bauchi kun ga abin da muke da ƙasar China wannan sun cewa yanzu noma shine ginshikin tattalin arzikin jihar Bauchi kuma muna ƙoƙari mu ga cewa mun haɗa kai da bankin Najeriya wato CBN mu samu kuɗi wanda bai gaza biliyan 45 ba mu ɗauko manoma a kowane senatorial district ɗinmu wanda muke so mu noma hekta 200,000 ta hanyar noma na musamman tuni mun kawo masu ilimi wanda muka zauna da su suka nuna mana yadda za a yi amma wannan noman ba noma ne na ba da sakamako 'yan siyasa ba noma ne na mutanen Bauchi ko a ina kake kowane jinsi kake kowane irin siyasa kake za ka shiga wannan noman don za a biya ne za a samu ya kasance ya zama kamar wani jari wanda zai fidda mu a Bauchi mu yi fice a Najeriya a noman shinkafa a noman masara a noman sesame da sauransu yadda mutanenmu za su arzurta yadda zai kasance ba sai muna jiran kuɗi daga Abuja mu biya albashi ba. Sai da kai muke yin duk sharafi.